manzo Allah kenan. Wane cikin ku zai kare mana ibn abdul ya kasance tare da ni a daidai da daraja dina a aljannan firdausi? sai Ali ya miƙe sai ce wani ba kai ba ya zauna, ya sake maimaita masu wannan, waye zai tare mana ibn abdul ya kasance a daraja ta ni da shi, daraja daidai wa daidai ni da shi a aljanna? Ali ya sake miƙewa ya ce wani ba kai. Har karo na uku duk Ali ke miƙewa. To ina wayannan gwarazan? Da fa mutum zai je ya tafi ibn abdul ya kashe shi, ba lalai ya kashe ibn abdul ba, ibn abdul ya kashe shi, da zai zama tare da annabi a darajarsa ne. Bai cewa zai je kashe mana ibn abdul, zai tara mana shi, ko da ko zai kashe shi. Kuma akwai mutanen da suka da annabi ya girme su da ɗan kaɗan, an yi aure an hayayyafa, yanzu an ɗan fara ɗan tsufa, ana da 'ya'ya da jikoki, me ya rage? Aljanna a darajar manzon Allah, ba sai ka tafi abinka ba ka huta.